أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. A yan uwa masu albarka, barkanmu da kasantuwa da ku a wani sabon darasi na muqaddamatul iziyya wanda yake littafi ne na fiqihu wanda muke gabatarwa a wannan kafa. Muna fatan Allah ya marayu mu albarka. Littafi ne wanda Abul Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazaliyu ya wallafa. Muna fatan Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan zama da muka yi. Allah kuma ya sa abin da za mu yi ya amfane mu. Idan ba a manta ba, wannan zama shine na biyu. A zamanmu na farko da ya gabata mun kwana inda za mu tashi fasali wanda zai yi magana akan kullu hayyin fa huwa tahir, wato dukkanin abu mai rai mai tsarki ne. Muna fatan abin da za mu karanta ko fassarawa daidai Allah ya ba mu lada, wanda za mu kuskure saboda karancin sani ko tuntuɓin harshe Allah ya gafarta mana. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Malam yace faslun, wato rabewa. Kullu hayyun fa huwa tahirun, wato dukkan abu mai rai, dukkan abu mai rai mai tsarki ne. To za mu ji kowane abu mai rai da aka ce duka, shin hada dabbobi ko kuwa? Sai malam yake cewa na'am, adamiyun, shin mutum ne au gairu ko ko wani mutum? Wato tunda an ce abu mai rai, to ko mutum ko kuma wani mutum, kenan duk dabbobi sun shiga. Wa kazalika, haka kuma araquhu, wato zufarsa, zufan mutum ko zufar wani mutum ba najasa bane ba. Wa lu'abuhu, haka kuma miyansa. Wa mukhatuhu, haka majinarsa. Wa dam'uhu, haka hawayensa. Wa baiduhu, haka ƙwansa. Amma gairi mazirin, ba wanda ya lalace ba. Bidzali, wato wannan zal mai ɗigo kenan, al-mu'jamati zal mai ɗigo kenan. Wa huwa mutaghayyirul muntinu, shine wanda wato ɗan ruwan da ke cikin ƙwan ya lalace, ya gayyara, wato ya zama takwai kenan. To shi wannan ya zama najasa kenan. Wato anan abin da malam yake nufi, an ce dukkan abu mai rai ba najasa bane, mai tsarki ne. To ashe mutum a halin shi na mutum ba najasa bane ba. Haka zufarsa, haka hawayensa, haka majinarsa, haka miyansa ko ƙwai in dai ba ya lalace ba. To ashe kenan kaga ko kafiri yanzu dan kayi alwala ka gaisa da kafiri, ba ka buƙatar sai ka je ka wanke hannunka ko sai ka sake alwala. Ko da kuwa zufa yayi ka taɓa zufarsa, ko da majina ce sai dai ka goge ko ka wanke saboda tsafta, amma me, ba najasa bane. Wa labanul adamiyyu fi hali hayatihi, haka kuma nonon mutum lokacin da yake raye shi ma ba najasa bane ba. Dan mace tana shayarwa ko ta yi alwala ta shayar ya zuba ga jikinta ko ga tufafinta, to ba laifi bane ba, ba najasa bane ba. Dahirun, an ce mai tsafta ne. Wa labanu mubahil akli dahirun, haka kuma nonon dabbar da aka halatta a ci. Duk dabbar da ya zama halal ne a ci wannan dabba, to nonon ta ma mai tsarki ne. Kalbaƙari, kamar nonon saniya. Wal ganami, ko kuma nono na akuya ko na tunkiya. To waɗannan nonon su shi ma in ya zuba ga jiki ko ga tufafi, to babu laifi, za a iya yin tsarki da, ko kuma za a iya yin sallah da wannan. Na'am, nan ana magana cewa ba najasa bane, ba ana nufin in ya shiga cikin ruwa ba. Mun baro karatu baya cewa idan da zai zuba cikin ruwa kala ta canza ko ɗanɗano ko wari, to ba abin ga. Amma wannan ana nufin ba najasa bane in ya taɓa jikinka ko ya taɓa tufafinka, ba ka buƙatar sai ka wanke in za ka yi sallah. Wal ibil, haka nonon raƙumi shi ma ba najasa bane. Wa kazalika bauluhu wa raji'uhu, haka kuma hitsarinsa da turosansa. Wato dan kashin tumaki ko kashin awaki ko kashin shanu ko kashin raƙumi ko hitsari duka ba najasa bane, sai dai ka wanke saboda tsafta, amma ba sa zama najasa. Amma sai malam ya kawo sharaɗi, ya ce malam ya tagazza bin najasin, ma dama ba su cuɗanya da najasa. Amma idan ya zama cewa dabbarka tana cin najasa ko tana lasa hitsari ko wani abu makamancin haka, to wannan hitsarinta ma sai ya zama najasa. Duk dabbar da take ta'ammali da najasa, to hitsarinta ko kashinta shi ma najasa ne. Amma in dai killace suke ba sa cin komai sai abincinsu, to wannan babu laifi. Wa labanu gairuha tabi'un li lahmihi, haka kuma nonon wanda ba wannan wanda aka lissaho ba, to yana bibiyar namansu.
ma'ana abin da ake nufi ai cin raƙumi, cin naman raƙumi da cin naman tumaki da awaki da cin naman shanu duk ai halal ne ko, to shi yasa nonon su ma sai ya zama bai zama najasa ba. To sai aka ce haka kuma dukkan nonon waɗanda ba a ambata ba zai bibiyi naman su, idan naman ya zama halal ne to nonon su ma zai zama ba laifi, in ya zama makaruhi ne to in ya zuba ga jikinka an karhanta barin shi, an so ka wanke. Fama harrama akalu lahamihi falabnuhu najisun, duk dabbar da aka haramta a ci ta to nononta ya zama najasa ne. In dai dabba an haramta a ci, shine malam ya kawo misalai ce khalkhaili kamar dawakai, wal bigali ko alfadari, wal hamiri ko jaki, to duk waɗannan tunda haramun ne a ci to nonon su ma najasa ne. Idan da nonon jaka ko na alfadara ko na godiya zai taɓa ga jikinka to ba za ka yi sallah ba sai ka wanke, saboda naman su haramun ne. Wa ma kuriha aklu lahamihi kasubi'i falabnuhu makruhun, haka kuma dabbobin da aka karhanta a ci naman su kamar masu zaga kamar zaki ko kura ko damisa to nonon su ma makaruhi ne, wato shi an so ka wanke kenan, ba za ka yi sallah da shi a jikinka ba ko a tufafinka. Na'am. Wa maitatu ma la nafsa lahu sa'ilatun kazzubabi wan namli wad dudi dahiratun. Na'am, aka ce kuma mushe na ƙwari ko kuma dabbobin da ba su da jinin da ke zagaye a cikin jikinsu, su dabbobi ne amma ba masu jini ba ne ba, shi ne ake wai maitatu mushe kenan ma la nafsu lahu sa'ilatun, wanda ba su da jini da ke zagayawa a cikin jikinsu. Aka ce kazzubabi kamar ƙuda, wan namli ko tururuwa, wad dudi ko tsutsa dahiratun, su masu tsarki ne. Dan kila ka yi sallah ko ka je gona ka ɗauki waɗansu abubuwa ka gama sallah sai ka ga tururuwa cikin ajihunka matatta ko ƙuda ko wata tsutsa, to wannan babu sallah, babu laifi ka ce ka yi sallah da wani abu wanda ya zama matacce, a'a wannan tunda ba su da jinin da ke yawo a cikin jikinsu to babu laifi a cikin wannan, lafiya lau insha Allah. Malam ya ce faslun, zai rarrabe mana maitatul adami gairil anbiya'i najisun, wato gawa ta mutum, wato najisatun, gawa ta mutum in banda falala ta annabawa, in banda annabawa duk ba annabi mai tsarki ne ko da rayuwarsa ko babu rayuwarsa, amma sauran mutane to da zaran sun riga sun mutu sun zama najasa. Wannan yana ɗaya daga dalilin da aka sanya dukkan wani wanda ya ma gawa wanka shi ma an so ya je ya yi wanka, domin me, ya yi ta'ammali da najasa, ta taɓa jikin shi ya taɓa jikinta, to an so idan ya gama ma wato mamaci wanka shi kuma ya je ya yi wanka shi ma. To aka ce mamaci na mutum in banda falala ta annabawa najasa ne. Wa kazalika maitatu ma la nafsu lahu sa'ilatun. Na'am, wa kazalika maitatu ma lahu nafsu lahu sa'ilatun, haka kuma mushe na abin da ya zama akwai jini da ke gudana a cikin shi. Ɗazu an ce mushe na wanda jini baya gudana a cikin jikin shi ba najasa bane ba, to yanzu wanda duk jini ke gudana a cikin jikin shi idan ya mutu to ya zama me, ya zama najasa. Saboda an ce mutum ya zama najasa, to haka kuma mai mushe na wanda ke da jini wanda ke zagaye a cikin jikin shi shi ma najasa ne. Aka ce kal qamlati, kamar kwalkwata, alal mashhuri zuwa ga zance mashhuri, tunda ita kwalkwata ana tunanin tana da jini jikinta, wasu sun ce a jinin da ake gani jikinta na wanda ta sha ne, wasu suka ce a tana da jini shine dai, amma a mafi rinjaye sai aka ce hada ita. Na'am, wal barguthi, da kuma kuɗin cizo, wato wani ƙuda ne wanda shi ma yana shan jini ƙatoto. Na'am, inda ibn al-qassar, a wurin ibn al-qassar kenan. Wama ubina min al-hayyi, da kuma abin da aka ciro daga wani abu mai rai, kamar dabba na tsaye lafiyar talau tana da rai sai aka ciro wani abu daga jikinta, au maitatin, ko kuma aka ciro wani abu daga cikin mushe, mushe dama najasa ne, to aka ciro wani abu daga cikin shi still dai najasa ne. To wannan kuma dabba ce tsaye sai aka ciro wani abu daga jikinta, to wannan abun najasa ne. Aka ce na'am, awul maitati ma tahullul hayatuhu
kalƙarni wal azmi wal zufri wal jildu najisun. Wato aka ce abinda aka ciro daga jikin dabba lokacin tana raye, wanda cire wannan abun akwai yiwuwar ya sabbaba mutuwarta ko da bata mutum ba. Misali shine aka ce kamar a karya mata ƙaho, ko kuma a cire wani ƙashi daga cikin jikinta, ko a yanke mata akaifa ya zama an yanko ta tana iya sanadin rayuwarta, ko a ciro fatar jikinta. To duka waɗannan abubuwan da aka ciro aka ce najasa ne. Na'am. Walabanal maitati wa muharramal akali kal khinziri wal atani wa baulul jallalati wa raji'uha. Wato aka ce nono na mushe, dabba ta mutu ko da ya halatta a ci ta, dabba ce saniya ko raƙumi ko kuma awaki, aka tatsi nonon su bayan sun mutu, to ya zama haramun. Wa muharramal akali, da nonon dabbar da aka haramta a ci ya zama najasa. Kal khinziri, kamar alade, wal atani ko jaka, wa baulul jallalati, da kuma hitsari na jallala. Malam zai mana waraji'uha, da kuma kashinta. Wahiya, ita jallala din, wahiya kullu hayawanin yasta'milul najasati ko najasata, shine dukkan wata dabba wadda take mu'amala da najasa, to da hitsarinta da kashinta duka najasa ne. Dabba ko kaza, shi yasa kaza da ta hau wuri sai a maza a kore ta, saboda mai tana mu'amala da najasa. Amma an yi magana akan kajin turawa fa, da ake killacewa ba sa cin komai sai abin da ka ba su na abinci, to wannan sai ya zama kashinsu bai zama najasa ba, saboda me, ba su ta'ammali da najasa. Na'am, a fatawar waɗansu malaman kenan. Na'am. Wal baulu wal azratu, haka kuma hitsari da kuma kashi min al'adami na mutum ne, gairu fadlatil anbiya, in banda na annabawa, su ai ba ma a ganin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin matansa Safiya ta shanye baulansa wata rana da daddare, ta tashi ta shanye, da safe ce ina ki, tace to ai har abada ba ita ba ciwon ciki. Wannan kenan banda na annaba, amma da bawali da ga'idi na mutane shi ma najasa ne. Wa min muharramal akali, da kuma abin da aka haramta a ci, wa makaruhihi, da abin da aka haramta a ci, kasuba'i, kamar wato masu zagage kenan, zaki ko kura ko damisa, wa zi'ib, wato kamar ga kura kenan. Na'am, shi ma wannan najasa ne. Mala yace wal qaihu, qaihu ruwan ciwo ne mai kauri kuma mai haɗe da jini, fari fat irin na ruwan maruru din nan, to shi ma najasa ne wannan. Wasadidu, da shi kuma ruwan ciwo ne mai tsarara, shi ma yana da jini, shi ma dai najasa ne. Inda zai zuba a tufafi sai an wanke shi ayi sallah, inda zai zuba ga jikinka shi ma sai ka wanke shi kai sallah. Wa damul masfuhu, da kuma jini mabi wuƙa, wato jinin da aka yanka dabba min adami, na mutum ne, au gairihi, ko kuma na wani shi. Mutum yanzu ya yanke ko ya ji ciwo jini ya rika kwarara, to wannan jinin najasa ne. Amma inda za a yanka dabba jinin ya kwarara, to wannan jini shine damul masfuh, to najasa ne. Amma sauran jikin da ke dabba, inda za a yi mu'amala da shi, to wannan babu laifi. Wal qai'u, da amai, mutagayyaru an halati ta'ami, wanda ya jirkirta daga halin shi na abinci. An ci abinci ya niƙe ya markaɗe, sai aka amayo shi, to lokacin da aka amayo shi ya canza kala daga nau'in abincin da aka ci, to shi ma ya zama najasa, sai an wanke shi ga jiki ko ga tufafi. Wal muksiru, haka kuma abin da ya zama na maye ne, abin da ke sa maye, kalkamar kamar giya, shi ma ita ma giya inda za ta taɓa jikin mutum, kai giya munin ta ya kai muni, wato inda za ta taɓa mutum ko ta taɓa tufafin shi, shi ma sai ya wanke sana ya sallah. Wal mani, haka kuma mani shi ma najasa ne. Wa huwa min ar-rajul, shine mani na namiji, ma'un ruwa ne, abyadun fari ne, na'am, sakhinin bi muthallathati, ay galizin, wato mai kauri ne kenan, kuma mai ingiza juna, yudafiqu, yana ingiza juna, ki fi kuruji a wurin fitowarsa. Wato shi mani na namiji fari ne, mai kauri ne, kuma yana ingiza juna shi a wurin fitowa. Na'am.
wa ra'ihatuhu ka ra'ihatu dal'i bil aini, wato warin shi yana kamar warin fure irin na kililin dabino da aini a ilka dal'i kenan, au bil ha'i ko kuma a ce dalhi, wato duka dai ana nufin fure ne kenan. Almuhmalataini wato wanda ba su da ɗigo kenan, ko dal'i mara ɗigo ko dalhi mara ɗigo. Na'am, wa qaribun min ra'ihatil ajini, kuma yana kusa da ƙarni ko wari irin na kamar kullu haka. Wa iza ya bisa, idan ya bushe kuma ka ra'ihatil baidi, sai ka ji warin shi ƙarnin shi kamar na ƙwai idan ya bushe kenan. Wa min al mar'ati, shi kuma maniyi na mace, ma'un ruwa ne, asfarun yalo yalo wato mai fatsi fatsi kenan, raqiqun mai tsara tsara wato shi bai da kauri, shine ruwan maniyi na mace, shi ma me najasa ne kamar yadda ake lissaho su kenan. Wal wadiyu, haka shi ma wadiyi ko biddali wato da dal kenan, al wadiyu al muhmalatin kuma dal din mara ɗigo kenan, al wadiyu. Wa fil ya'i, ita kuma ya din wajhani, tana da huska guda biyu, at tashdidu ko a bata ƙarfi a ce al wadiyu, wat takhfifu ko kuma a sauƙaƙa ta a ce al wadiyu, shi ya din kenan, al wadiyu ko al wadiyu. Na'am, wa huwa ma'un ruwa ne, abyadun fari ne, nakhinun thakhinun shi ma mai kauri ne, ya kharuji galiban aqibal bauli, wanda mafi rinjaye yake fitowa ƙarshen fitsari. Ga mafi rinjaye ga dattawa za ka ga yana fitowa, ko kuma haka nan ko ba ga dattawa ba dai yana fitowa a ƙarshen fitsari. Wal maziyu, shi kuma mazi bi kasari zali, da zal mai ɗigo ƙasa kenan, al mu'jamatu mai ɗigo, ma'un ruwa ne, abyadun shi ma fari ne, raqiqun tsare tsare yake, ya kharuji inda lazzati, yana fitowa lokacin jin daɗi, bil in'azi da tashin gaba, ai qiyamu zakar shine miƙewar gaba, indal mula'abati a wurin wasanni, aw tazakir ko tunani, mutum na tunani gaban shi ya tashi. Na'am, bi fatahi ta'i wato da ta mai tazkari wato tintintini kenan, aw tafakkurin shi ma dai tunanin kenan. Waramadu najisin wa dukhanuhu najisun, wato waramadu najisin wa dukhanuhu najisun, wato da ad-dukhan shine hayaki na najasa ne, rumadin kuma toka, da tokan najasa da hayaki na najasa dukkan su najasa ne. Ashe inda mutum zai koma ya wani toyi inda najasa ne da kashi, to ya kamata ya wanka kuma ya wanke tufafin shi. Insha Allah nan za mu dakata, sai kuma zaman mu na uku idan ya kama. Muna fatan abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure wurin karanta ko fassara ko tuntuɓin harshe, Allah ya gafarta mana. Allah kuma ya ba mu ikon yaɗa wannan karatu kuma yadda muka same shi a haka, Allah ya sa waɗansu zo su same shi ta hannun mu. Alfarma sayyidi sadati wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.